بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم ماسك الأفريقيا TV3 أدق إنك يا فاندوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة من الله كشي بركة من الساكي سادوا أشكين شرنا ناكم يتار البركة وتو تربية غري جاري شن نمكي تتنا أكم متاكن دا مسلمية كما تبي دومي تربية تد أنشي تربية إرتا الدين مسلمشي a cikin wannan shirma tattaunawa da babban malamin wato Sheikh Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya. Malam na ji dama kamar ba a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam muna ta kwararo bayani ranar lokaci mana halinsa akan gaban da an bi matakan da ya kamata kuma matakan da shari'a ta shirya domin a samar da aure ko kuma a gina wannan kamar yadda ka ambace shi kamar kamfani wanda za a samar da 'ya'ya na gari insha Allah ta'ala. Malam na so mu ji wasu matakai ne bayan gashi yanzu misali an samar da mata an samar da miji an ba da sadaki an yi siga an daura aure, so wasu matakai ne ya kamata a bi wanda sukan yi tasiri akan samar da 'ya'ya na gari wanda shine abin da muke tattauna kai. To alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. To akwai wani bincike da malamai suke rubutawa mai suna adabu zifaf, shi ladubban tariya ko tarewar ango da amarya. Akwai wasu abubuwa da ake so a bi bayan an ɗaura aure, an san abu ne na murna, abu ne na biki, abu ne na farin ciki, abu ne na haɗuwa wani dangi da dangi da wata al'umma da al'umma, so akwai buƙatar za a nuna farin ciki, za a nuna jin daɗi. To amma akwai matakai kuma da ake son a kauce ma wasu abubuwa da bai kamata. Waɗannan abubuwa da za a yi wato guda biyar ne mahimmai. Akwai littafi da shi Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta haka wajen abubuwa gudan 30 da kaza, amma su shafa hukunce-hukunce ne na fiqihu. Amma dai mahimman waɗannan guda biyar ɗin ne. Na farko shine tarewa ita kanta amaryar. Ya yanayin tarewa zai kasance. Mutum shi zai je ya ɗauko matarsa, ko ita za ta kawo kanta, ko danginsa za su je su ɗauko ta, ko danginta ne za su je su ɗauko ta, wa dai ya kamata wajen kawo amarya. Wannan duka musulunci bai yanke wani abu ba. Waza ga al'adarsu miji shi yake tura da motoci a je a ɗauko masa matarsa. Wata al'adar kuma danginta ne suke kawo ta. Wata al'adar haɗuwa ake da danginsa da danginta sai a je a taho da ita. Wasu ma za ka ga babanta ne yake kawo ta da kansa, zo ya danka maka amana. Yanzu ka masa ibn Musayyib, kaga shi ya dauki yarsa ya je kwankwasawa mijin, ya ce wa, ya ce Sa'idu ne, ya ce wani Sa'idu, ya ce ka bude dai ka gani. Ya bude ya ce a gafarta malam kai ne, ya ce to mataka na kama, tunda an daura aure ba za ta kwana a gidan da ba na mijinta ba. To kaga wannan su kaga mijin babanta ne ma ya kai ta. To akwai kuma wanda mijin za a ce zo ya dauka da kansa. Duk dai waɗannan akwai yalwa a ciki, tunda ba a ce sai an yi kaza ba. Yawwa in dai an bi ka'ida. Yanzu irin wanda ake tura samari su je su ɗauko amarya ana ta wasa da ita, ana wasa da motoci, ana kaga wannan ai bai dace ba, wani ya zo ya taɓa jikin mace. Haka wajen tariya ɗin shi ma za ka ga wani akan haɗa maza da mata a cikin ɗakin a ta wasa a ta abubuwa haka. To wannan duk bai kamata a yi haka ba. Kamata yi a kawo amarya cikin ladabi da mutunci. Kuma a yadda da ake yi, idan baban mutum tana da rai, ko kanwar babarsa ko yar babarsa ko danginsa dattijai, su ake dankawa yarinyar. Ba wai ɗakin ta za a kai ta kai tsaye ba, ko ɗakin ne su suna nan. In azo sai a ce wa babarsa ga amana mun baki ta ya. To wannan uwar ita za ta tsaya ta tabbatar ba a cutar da wannan yar ba, ita kuma za ta riki wannan kamar ita ce ta haife ta. To kaga wannan kes da ake samu na uwar miji da rigingimu tsakanin uwar miji, har wasu matan suna kiran uwar miji virus. Kai an ce yana da virus ko ba shi da virus? A yana da virus. To lalle sai kin nemi wani strong antivirus don zaki deleting din wannan ko ki goge ta daga rayuwarku. To kaga uwa lokacin da aka ce wacce ta haifa ango ita ce virus ko ita ce matsala, to kaga abu ba a yi shi da kyau ba. To mutuncin nan tunda dangi ne, a zo a mutunta juna, a ɗauki amana a ba uwa, ita kuma ta ce to kaga yarinyar nan amana aka bani, ka tsaya ka kula da ita, ka kuma rike amana yadda ya kamata. Ke kuma kina da kuka ko kina da wata matsala, kake ma je ki ga iyayenki, ni ce baba ki zo ki ga mu. Shi yasa sai kaga an daɗe
ba a nemi iyayen mace, yanzu ko iyayen ma ba ma a kula su, kawai zuwa ake aje a ba abokai kawai da kawaye su je su kai, yan Facebook da yan WhatsApp su ake bawa su je su kai. To kaga kawayen Facebook da WhatsApp ai abin arziki, to sai a ware dangi a ce a duk su waye ba san birni ba. To in amarya ta tare, abin da ake so akwai abubuwa da ya kaka irin su kaddamar da abinci ko abin sha, wanda akwai faranta rai daga bangaren miji ko mata, ya kawo mata abinci abin sha masu daɗi, masu zaƙi, masu na masu kwaɗayi, haka a gabatar, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo nono a cikin ƙwarya ya sha, ya ba ƙawayen amarya suka sha, amarya ita ma ta sha. To daga nan akwai addu'a da al-Imam Malik ya ka a cikin Muwatta Maliki, shine mataki na biyu wanda ake, shine mutum zai ɗora hannunsa akan amaryar ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. To nan akwai matsaloli guda uku. Matsala ta farko wasu kan ce to ita mata ba za ta ba mijin ba, shi ma akwai khairahu akwai ma jabalahu alaihi. Muka ce to nassi dai ya zo ne akan miji yayi wa mata, kuma nassi yadda ya zo haka za a tsaye da shi. Yawwa. To sannan na biyu wasu kan ce to ai ban yi ba, yanzu nake jin karatun nan naku cewa idan mutum ya amarya zai ɗora hannu akan goshinta maɗiɗigarta nan ya addu'a, ni ban yi ba, to wannan ana iya yin ƙaza'i? Sai mu ce ana iya yin ƙaza'i. To sannan kuma abu na uku ne kan iya cewa to shikenan ai ni ban ma haddace wannan ba lokacin da zan karanta, so ina iya rubutawa yawa ina karanta, ko ita in ta iya ta dinga lakana mutum da wata mace ce mai ilimi, shi kuma zai ɗora hannun a kai sai ta dinga cewa ga ta koya masa, ko kuma shi ya ɗauko littafin ko kuma ya rubuta masa, ko yana jin sawun daga wani malami yana bi har ya, dan akwai wanda ya ce wani ya buga masa waya daidai lokaci ce akara maka yanzu wayan nan da na buga maka hannuna yana kan amarya, so gaya min abin da zan dinga faɗa, ba kai zaka faɗa, wani zan dinga faɗa ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, aka biya masa ya biya. To kaga yayi kan kai, an rantsar da shi. To wannan yana da muhimmanci, ba ma sai ga aure kadai ba, ko gida mutum ya siya, ko mota, ko abin hawa, jaki ko alfajari ko raƙumi ko mota ko keke, kafin ka fara amfani da shi ka ɗora hannu a kai wannan addu'a, saboda roƙon Allah ake alherin duk da ke kunshe cikinsa Allah ya bayar, sharrin da ke cikinsa kuma Allah ya tsare. Kuma kaga aure dama akwai alheri akwai sharri, to tun farko ba a je ko ina ba, an yi roƙi Allah alheri kuma an neme shi tsarin sharri. To wannan shine abu na biyu da yake da mahimmanci. Abu na uku shine kafin a kai ga mu'amala aure, ya kamata a tambayi, ko ita tambayi kushe tambayi to ya maganan jinin al'ada, ana yin jinin al'ada? In tana jinin al'ada kaga dole a jinkirta mu'amala aure har zuwa wani lokaci. Mana kafin a kai ga wannan addu'a da kace za a daura hannu a goshin mace a wannan addu'a, akwai wasu malamai suke maganan sallah raka'a biyu da za a yi. Ita ce ta hudu. Dama zan faɗe ta akan ita ce kafin a kai ga wancan, shine a tambaye mace tunda ai ba za a yi sallah ba yawwa sai da tsarki. To saboda haka abu na uku shine sai a tambaye ta tana jinin al'ada, to kaga tana jinin al'ada kaga maganar sallah sai a jinkirta ta, maganar mu'amala aure ma sai a jinkirta ta, tunda waɗannan dole sai da tsarki za a yi. Amma za a yi wannan addu'an kenan. Ita addu'a ai ba ta buƙatar tsarki, ita za a yi ta tunda namiji ne zai yi, kuma koma ita ce matan za ta yi, ai malamin sun ce addu'a neman tsari, rashin tsarki baya hana a yi ta, don ba haka ba sai matsala ta faruwa a lokacin da ba a da tsarki. Da haka sun yarda a karanta ayoyin da ake karanta su don neman tsari, da addu'o'in da ake karanta don neman tsari. Wannan rashin tsarki ba zai hana, da azkarus sabahi wal masa duk za a iya yin su mace ko tana cikin jinin al'ada, yawa addu'an kwanciyar bacci, addu'an shiga gida fita, waɗannan addu'o'i jinin al'ada baya hana a ci gaba da yin su. To idan ta farko ma to sai tambaye ta, bayan ya tambaye ta tana jini ko bata jini, to ma ta san ma yadda ake yin ma wanka din tukuna, domin kada a shiga yanayin janaba ko ba iya wanka ba. So in ta nuna yadda ake yi, shi ma ya nuna, su tabbatar kowa ya iya tukuna. To idan kuma aka yi sa'a cewa babu maganin jinin al'ada ko kaza
to kaga sai abu mace a koma mataki na hudu shine yin sallah raka'a biyu. Wannan sallah raka'a biyu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya koyar da ita ba, amma an samu daga aikin sahabbai. Wani ya zo ya samu Abdullahi dan Mas'ud yake ce masa, na yi aure kuma ni ne na fi son matar fiye da yadda take so na, kuma ina son ya dore, kada wani abu ya zo da zai kawo mana cikas, me zan yi? Sai ce ka je ku yi sallah raka'a biyu da ita. To wanda malamai suka ce ba wai sai ranar taro ya aure ba, duk sanda matsala ta yawa tsakaninku da mace, to ku dinga sallar da za ta wari. Wannan na ji shi a bakin malamai sun fi 4 waɗanda suka yi wannan bayanin cewa yawan sallah, tunda Allah ce wasta'inu bis sabr wasa idza hazabahu al-amru qama ila sala waji ila qurrati aini fi sala. Idan matsala ta yawa tsakaninku da mace, kawai tashi ku yi sallah, ka karanta Baqara da Ali Imran. Ku kiyamun laili, rahimallahu, ka gani, rahimallahu, Allah ya ji. Yawwa Baqara gaba ɗaya ma akwai ta ayi, ai shi da so ake gaba ɗaya daren tunda na rigima ne a tashi, to shi kenan yanzu tunda mun kasa fahimta juna da ke mu tashi mu koma ga Allah. Tashi ke alwala mi sallah, za mu doguwar sallah a ruku'u da sujada, ki gaya Allah duk abin da yake dami ki, ni ma zan gaya masa. Halas an gaji kawai ana yin asuba, kowa ya je ta bacci. Kaga tun aka kwana 3 a jere aka yi wannan mai doguwar, sai kuma a koma normal. Sai shi dan su bar gida. Yau tuni za su tattara ina suna, sun ga cewa idan matsala ta taso ana kaiwa Allah, to za su tashi daga gida. Amma mutum je zauna ya dauko calculator yana lissafi, rubuta saki ko in dakata, in na sake ta ya zan yi, ya ƴaƴanta, ya kudinta, ya waye, duk wannan ba zai wara matsala ba. Kawai ka tashi ka kama sallah, kawai sai kaga abun ya ware. To wannan sallah Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa maganin soyayya ne, domin shi ya kawo karan soyayya su ne, baya son ta yi rauni, shi kuma sai ba shi wannan sallah cewa ya je ya sallah raka'a biyu tare da matarsa. To haka sai malamai suka saka cikin muhimman abubuwa, duk da babu hadisi direct da yace in kai aure ku yi sallah raka'a biyu tare da matar, amma akwai hadisin da yace Allah ya ji kan mutumin da ya tashi zai sallah, ya tashi iyalansa, in ta ki ya shafa mata ruwa ko ya fa mata ruwa, Allah ya ji kamata ta sallah, mijinta bai tashi ba ta shafa masa ruwa, kuma kutiba min zakirin Allah kaseeran wa zakirati. To kuma da an rubuta ku cikin zakirin Allah kaseeran wa zakirati da mijin da matar, to ai shikenan zo mutanen Allah. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuru. To shine wannan matakin na 4 kenan ko. To idan kuma mu'amala aure ta zo, ita kanta yadda za a yi mu'amala shine mataki na 5, da kuma addu'ar da za a yi lokacin mu'amala duk akwai hadisai. Kada ka mu je ga wannan gaba anan nan cewa za mu je hutu rabu lokaci mu dawo insha Allah ta'ala. Masu kallon kada ku yi sada akwai talabijin ɗan ku, za mu je hutu rabu lokaci mu sha ruwa mu miƙe kafa muna da kasance lafiya. So